Jama'a masu sauraro a gida, eh gani nan nazo mutum ne mai tsamarmashi a fuskan jama'a. In kuka ban izini, babu wa babu ai sai kun ji wannan, sai kun ji dadin wannan shiri mai suna aikin aku. Abin da muke yi a aikin aku shine ababu ababu da zamu kawo mutane daga bangaren duniya ga baki daya su zo mai dan hira da su. Hira ana yin hirin ana bincike sannan ana dan koyon wayansu abubuwa kun gane. Yau wanda nike da shi a cikin studio ai barin ga muku sunan shi ba. Kuma barin ga muku sana'an da yake yi ba. Zamu je kalilan hutu in muka dawo ai za ku hadu da shi. Amma kafin mu tafi mu wanda ba su san da ni ba. Sunana Kuren aka Lu'ulu'un Arewa. Bari mu dan je kalilan hutu in muka dawo zamu yi cikakken bayani sannan za ku hadu da shi bakon da nike da shi muku a studio sai mun dawo. To jama'a kai ina zaka ko ke ina ai ina kallon ku ai ka tashi ka je ina ne ai gashi nan mun dawo kenan ai ba batan lokaci muke yi ba in yanzu ne dai kuma ka zo ka rasa me ake yi a television din nan wannan shiri ne mai suna aikin aku sannan abinda muke son yi muna kawo muku mutane ne su zo su yi dan hira da mu a cikin studio hira dai mai manufa da ma'ana sannan mu dan yi wani wasan da zai sa maka murmushi a fuska. Sunana ai baya taba canjawa Kuren aka Lu'ulu'un Arewa. Na yi muku alkawari na ce zan zo da wani bakin da za ku ji daɗin hirar da za mu yi. Amma bari in faɗa muku sunan shi ba. Bari in bashi zarafi shi ya faɗa mana shi waye sannan me yake yi. To ina ininka? Sannu kai ma? Sannu fa. Sunana Aaron Sunday ko na taho daga Jos. Okay. Na zama a Jos amma ni daga Akwa Ibom ne. Mama na daga Benue State. Ikon Allah. Amma kuma ka san sai kuma kai kama da Nyamari. Da na ganka na ce to yau dai gani nan na haru da Nyamari kuma wanda na sani ko yana yin Hausanci ba. Ikon Allah. Amma kai dan Akwai Bom ne. Eh. Ku ne masu wani yaren bong bong sun bong bong su bong da su. Haka ne. Kuna son buga ganga ne ko ya ne aka yi yaren kun da wai suna yin da wai su bong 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 haka. Traditional band nam nam ne kenan. Okay, band kun ji ko? Bang sai dai ababu ababu sai ya sa bang din nan ta sannu. Yau dai za mu yi magana da kai hirar da za mu yi da kai. Okay. Za mu yi hira ne akan inda kake abinda kake yi ya kake yi sannan za ka gaya mana ko kayyada da wannan fadin da aka ce komai na mata ne kayyada ko baka yarda ba. Amma kafin mu shiga wannan cikakken bayanin ko za mu yi wasan da muka saba yi wato abu bayar da za ka yi din a turance za ce 5 things to do when. Okay. Ka gane ko? Eh. Ta zan baka wata misali sai ka ba mu mataki guda biyar ɗaya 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 har biyar da za ka ɗauka. Kana fahimta ko? Okay. A misali kuna tare da kaje banki. Bari yi amfani da na banki. Kaje banki fa ai maka alkawari wai fa za tsura ma kuɗi. Ka ɗauko a caba ka buga. Sai banki shigan banki kuma ka shiga da kwazo ka cire kuɗi ba sai aka ce maka ai there is no money in this account naka wato wanda shin da ya maka alkawarin bai riga ya tura kuɗin ba sannan ya gaya ma wai ai ya tura tun da jimawa kai kuma ka kawo mashin baka da kuɗi sai ka ce mishi bari ka shiga banki ka fito sai ka shiga ka tarar ba kuɗi a cikin banki gaya min mataki guda biyar da zaka ɗauka in ka fuskanta da wannan damuwa na daya mai za ka yi. Na farko zan zan kira mutum din da ya cewa ya aiko mun kuɗi. First of all then na biyu ina je a banki din normal thing za ka sign credentials na bankin ka kuma kenan sai ka tarar ba ku za ka yi mene na uku din na biyu dai. Okay, na biyu. Eh. In na bata slip din ta duba internet na su ko an sa kuɗi ko ba sa ba. In ta giya mu wai ba sa ba to amma ni yaro din ya giya mu wai ya ai ya riga ya tura. Aiko. Aha. Sai ka tarar kuma wai a ashe bai riga ya tura ba.
kamar shi barawo ne ko domin shi ya giya mu wai ya aika eh to ka san yanayin banki wai in su lokaci za a iya zama ya ce ya tura ma amma kuma ka ga internet din nan ai ba wai guarantee bane okay no uku zai iya zama ya turan da gaske amma bai riga ya nuna a cikin account naka ba yana nan a iska yana kan zuwa na uku wata kila internet problem maybe so, network kware da gaske so ka faɗa mana na daya da zaka yi na biyun me zaka yi kuma ka tuna fa me a taba na jiranka a waje da baka biya shi ba to daya ka ce ka kira shi ka ci mishi ya kuma shi yayi maka haka bayan kiran da kai mishi me zaka faɗa mishi me kuma zaka yi na saka wow abun wuya ne fa wallahi ai sai da haka abinda muke yi kenan muna so muna jin ruwan cikin kai mu karkada shi a gane na samu mazafin kai to no uku kenan na biyu ma ai baka fara ba okay okay na biyu me za ka yi wow ko ina gan na biyu ko in ina gan wani a banking holding zin ga mu shoye dan la ko in zai iya ya taimaka ehem biya wanda ya kawo ni bank din no buken na buken eh wannan gaskiya to no uku wanda kai mishi magana bai yadda ya baka ko sisi ba me zaka yi na uku zaka fita ka gudu ne barin baka dan barin ta meke ka zaka fita ka gudu ko kuma zaka yi menene ko kuma ka fita ka roke shi me a ta ba bazan gudu ba don ni na sani wai sai na biya shi kudin shi domin shi ya kawo ka kawo ne ba to me zaka yi in ka fito wow ya ka fita ba za ka roke shi ba tunda gashi na ai abu ne da yayi aikin shi ne ai bazan ya roke shi ba to kasan wayansu suna da hankali in ka je sai ka roke shi sai ka gan shi ba ka gan ko in shi musulmi ne zan relate da shi a chicken house Hausa don't sense way su in ka buga yaran su za su yi ma komai kuma ina san shi da Allah don ka san mutum dan arewa shi dai ya san Allah ne gabaki daya shine shi yake bada arziki shi yake karba in ya duba yanayin da kake ciki kuma ya gan fa wannan fa yana da halin bada shi kawai ya shiga wata hujja ne da ya kasa fitowa sai karo ko ai zai taimake ka ikon Allah to gaskiya kana da batsira to na uku me zaka yi na uku me zan yi zan roke shi ka gan gwayo kenan ai roko ka san roke shi ba kai ko ni zai dole ai roke shi ka san da roko ma ai zai iya ma yafe ma amma dan ka roke shi ya kifa me zaka yi na hudu zan ga mishi wai me yana so jikina ko riswa dina bidina ko takalmi dina sai ka ba shi kawai a maimakon kuɗin ko ba haka ba eh to wannan ma yana da kyau ai wannan ai shi zai more don ababu ababu nasa zai yi riba ne sosai to na ƙarshe in ya ki hakan ya ce shi baya son abun jikinka me za ka ce mishi me kuma za ka yi na ƙarshe okay zan giya mishi wai ya kai ni gida gurin da ya doke ni in mu kai don zan roke duk wani da na gani dalla daga bankurin biya ma bakaran wanda kuka zata da ikon Allah to ai kuka ji batsira ai kuzan nace muku ai hiran da muke yi hira ne mai manufa bari mu dan shiga hutun nan da tsori mu dawo dan ina kan jin dadin wannan hiran da muke yi da shi ogana bari mu je mu dawo in muka dawo za mu ci gaba da wannan aikin aku sai mun zo jama'a gida har yanzu dai muna nan cinkus a cikin wannan studio namu muna nan muna hada muku wannan shiri mai suna aikin aku shiri ne da muke hira amma hira mai manufa kuma muna ka mutane daga kabila kala kamar yau na ka muku dan kalaba amma kuma
yana da naso kuna mishi kallon yamari a dan kalawari sannan muna dan hira zai mishi babban tambayan da ya kamata wato tambaya komai na mata ne shi ya yaddar da wannan maganan ko kuma dai mu ne kawai a arewa mun yaddar da wannan maganan amma kafin haka zaka dan ba mu dan tahirin ka okay kai na ga maka wai sunana on Sunday na taho daga Akwaibom State yes na gama karatu no a University of Calabar na karanta theater art okay I'm a AIKI'N professionally theater art kwai kwayo kenan matsu kwai kwayo yes okay yeah. So I'm a mami ne arts elin sa ne anka yanzu acting okay yes. Okay kai ne asalin an kwakwayo kenan wanda muke gani a television ana wayansu acting da wayansu abubuwa ai kafin mu tafi sai ka min acting lokacin da zan ce kai mun fuskan akunka zan ga me zaka yi ba damuwa ba damuwa to yayi kyau amma wannan sana'anka da kake yin nan sana'a ne da kai kagan ya kamata a ce wai matasa in so samu su yi ko kuma kai kagan ba jin dadin shi ma kake yi ba a'a ko kuma dai in ce kana jin dadin wannan sana'an da kake da shi ko kuma kana ganin da akwai wani aiki da yafi haka da kai ah ina ji dadin mana kai dan Allah wallahi tala amma ba za ka ni ko ni na san sanowai in ka sa kanka a gaba kware da gaske ka sa kwazon yin wani abu aha in ka sa kanka ka sa Allah a ciki kuri zai zo gaskiya amma yanzu magana na kenan eh in kana so ka samu happiness da kana so a abinda kana yi zaka yi ka sa kanka gaba kware da gaske amma yanzu kana naji kuma kana maganan farin ciki a aikin da kake yi ko sana'an da kake yi kana son ka ce wai kudin ma ba wani ma'ana ko an kira ka aikin kyauta zaka yi ko kuma dai kudin ma yana da babban karfi abun da kake yin bazan ce ba wai bazan yi ba ina gan script din ko na gan story din in story mai kyau ne ko story or ko character din da an ce wai in zo in yi ina gan future na character din wato kwaikwayon wanda zaka yi kwaikwayon kenan ma aka baka wannan littafin ka zo dai ka duba in ka ga littafin yayi abin da zaka iya yi ne sai ka karba so ko a kyauta ma zaka iya yi ko kuma dole dai ba zan ce a kyauta ba ba zan ce 100% a kyauta ba amma wani abu ya fita ciki abin da zan iya in ce wai okay ni na yi wannan aiki na samu wannan a ciki to yanzu dai bari dan ja ma ka fa okay ka ce wai ka zo na arewa ko sai yasa eh ba alifi kana dan jin wannan yaren mu yare ne mai dadi wallahi wallahi dan mutane daga wayansu kabiloli suna yin wannan yaren Hausan Allah sai farin ciki san ji kamar wallahi an bani kyautan kudi amma yanzu ko don ka kara wannan farin ciki zan so ka yi mun waka a Hausance ka gane za ka yi mun waka a Hausance okay amma kafin kai wannan wakan ko ba haka ba bari in tambaye ka wani question okay a wannan acting da kake yi zaka so kai acting da Kannywood wato zaka so kai kwaikwayo a arewa movies well tunda kana dan jin Hausan ka danka ina gan opportunity din ko zan yi amma ka san wai Hausa na ba 100% full Hausa amma ina wannan Hausan ka ai Hausa ne dan dan hada da dan zubo dai an hasa kunu ana nan ana hada shi eh amma dai in aka baka sarafi amma ina gan opportunity dai in an kawo opportunity dai a gaba na zan yi mana kudi ne ina nima ai zan yi gaskiya yake kyau amma kana da mutane wanda suna kwaikwayo yan arewa wato a Kannywood wanda kuma kai kana ji da su ka fada min sunan su in kana da wayansu wanda kana ji da su suka acting kuma kana kana koka musu zan ce wai ina son aiki Alinuhu Alinuhu don na gan shi shi
yana so ye career like to come into Nollywood and Kannywood, at least trying to like to spread his wings into the yana yin aiki a Nollywood kuma yana yi a Kannywood ababu dai to gaskiya yake harka tindin harka san da kuma Ali ne ya sama bane ya iya aiki kuma ya iya wallahi to gaskiya yayi kyau jama'a gida na san dai kuna jin dadin wannan hirin da muke yi da shi wannan tsarkin kwaikwayon sunana ai bai canja ba kuren aka lu'ulu'un arewa bari mu dan je wata dan kuntun hutu in muka dawo zai mana waka a Hausance wow sai mun dawo Tawa jama'an mu a gida har yanzu dai muna cikin studio sannan muna muku wannan shiri ne mai suna aikin aku muna aiku kun san da aikin aku muna ka mutane ne daga bangaren duniya kuma da sana'a daban-daban su zo mu yi dan hira da su sannan hirin nan na san za ku dan koya wayansu abubuwa sannan ku yi dan shadariya a sa murmushi a fuskan ku kafin mu tafi ai mun fara hira da shi nace mishi zai yi mana waka a Hausance ko da yake shi yana dan jin Hausan ne amma kuma shi dan cross river ne wato ɗan su kalaba kenan su bongbong din na mutanen nan amma kafin yayi wakan nan ma bari mishi tambaya atsili na yau wannan maganan da aka ce komai na mata ne ka yadda da shi ko ba ka yadda ba na yadda kai yadda mai dalilin okay in ba aikin mama na ba ba za ta kakawo ne a wannan duniya ba ikon lokacin da nayi mafarki na gan kaina ina wasa a mafarki dina ita ne farko na je na ga mita na kwaikwayon da kake yin nan kin ka gani a mafarki yes wai kana kan yin kwaikwayo wallahi so na ga mata wai mama jifa na gan kaina na wasa a mafarki dina shine ta doka hanuna ta ce wai if that is where your destiny is go for it bari an aikin interpreter yes an abinda kake so kai kenan ka fuskanta yes ikon Allah to gaskiya ka samu mama mi gaskiya ka samu maman da take son ka kuma tana son cin gaban ka Allahi amma don ka ga wayan su fa iyaye su suna gan wai a ce wai yaron su wai yazo yana kwaikwayo fa su suna gan ba tsanawa mai kyau bane me zaka fada game da wannan ada ne fa ada ne amma ba a yanzu bane wallahi ada ne in yaran su sun ce okay ina son yi wannan abu ina son yi za su ce wai kaje makaranta kaje ka study maybe medicine or engineering amma yanzu za su ce kai as don't su send away zaka kawo kudi gida ai kware da gaske kware da gaske a gaskiya ne don ka san yanzu nan ma ai ba wai tabbas bane in ka gama makarantan boko wai aiki na jiranka abubuwa sun dan damu kadan amma dai ba laifi inde aka yi kuma kana da sana'an da zaka yi ai yafi ka zama kai ne mai gidan kanka ko ba haka ba absolutely sai fiye da wai inda kake son mamanka kuma ka san kana son ka samu ta farin ciki don ita ne ta kara ma kwazon yin abin da kake yanzu menene kana gan dalilin da yasa har ka ce wai komai na mata ne wow da lokacin da ina son fara domin wasa da ina yi ita ma ranan da ta yi karami har as in tana so ta yi acting amma babanta wai yake sam ya kita so da ta gan talent din a yaranta ta ce bai wan kenan da ta gan bai wanda kake da shi ta ce a ka je ko ba haka ba amma yanzu a matsayin ka na mai kwaikwayo kai kana gan wai daidai ne wa a ce kana samun kudi wai sai ka dinga ba mata
tunda ko an mawaki sun ce wai komai da mata ne ko kuma kana gan wai kai bai kamata ma ana ba su komai ba zan ba su mana to wankan da kake yin nan kana yin wankan nan domin maza ne su ganka ko kuma kana yin domin mata ne su ganka don ga kan nan kikkawon yaro ne wallahi well zo zan ce wai both ways okay to ina yin wanka don su gani wai okay wannan yaro yayi kyau yayi yana sa riga mai kyau don aikin shi requires that ikon Allah ai to jama'a gida ai kuma kuna ji da bakin ku kusan ababu ababu dai in muka samu aiki ana yi dai muna yi dai don matan ne a can gida dan yanzu kana son ka lugut domin mata ne su ganka su ci a gaskiya yaron nan ya hakan kuma zaka yi dai don ka samu wacce da zaka aura ka aje a gida so kagan ai ababu ababu dai komai dai na mata ne dai kai ko kaiki ko kaso komai na mata ne eh to kafin mu tafi okay zaka yi mana waka kamar inda nama mutane a waje alƙawari waka a Hausa wani waka kan guntun waka ko wani waka dan guntu a Hausa bari goda sha okay Yaren zamani ba su da biyayya shi yasa suna mutuwa banza sai mama ta kira da dana ka zo in aike ka zo wan kasuwa sai yaro sai ansa da sawo iko Allah jama'a gida kuka ji ai wakan ma santi ma sandan na bashi biti to yanzu dai kafin mu tafi za mu yi abin da kuna jira ku gani kun san eh shi actor ne ko yanzu za ka yi mana faskan akunka Okay. Abu na ƙarshe kenan bayan haka sai zan barka ka tafi. Okay. Amma sai kai mun fuskan. Fuskan akunka kenan. Iko Allah. Wannan fuskan akun fa na bosawa ne. Abu haushi yake yi. To laifin dadi fa karewa ne. Jama'a sai mun kara zuwa da wannan ciri mai manufa da ma'ana. Shiri ne mai suna aikin aku zan kara kamun ku wani bakin da za ku ji dadin hiran da za mu yi da shi suna na bai canja ba kuren aka lu'ulu'un arewa sai mun kara hadu da ku a wannan shiri na aikin aku